Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa jarumin Kannywood kuma uba a Kannywood ɗin Umar Bankaura rasuwa, wanda aka fi sani da Yakubu Kabe Gwamna a shirin nan na kwana 90 na Arewa 24. Masu sauraro ku gyara zama domin cin cikakken wannan rahoton na mutuwar jarumin Kannywood ɗin kuma uba a Kannywood ɗin, wato Umar Bankaura, wanda tsohon jarumi ne a cikin masana'antar, wanda ya yi fama da rashin lafiya mai tsayi kafin wannan mutuwa tasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya faɗa, kullu nafsin za'iqatul maut. Dukkan wani mai rai a ban ƙasa to fa a kwana a tashi ajalinsa yana nan tafi. Wani ya zo a kusa, wani kuma ya zo masa a nesa. Haka zalika haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, babu wata rai da za a jinkirta mata yayin da kwanakinta ya ƙare a doron duniya. Kamar yadda kuka sani dai, kowane ɗan adam a rayuwarsa ta duniya yayin mutuwarsa akwai ajali da yake zuwa masa. Wani za ka samu zai zo masa ne ta hanyar rashin lafiya, wani kuma za ka ga mutuwar tasa lafiya lau yake, wani kuwa za ka ga hatsari zai yi, wani kuma za ka ga gashi nan dai da sauransu, wani kuma za ka ga kashe shi za a yi. To shi jarumin Kannywood, kamar yadda muke samun labari, babu shakka babu shi da lafiya ne, wanda ya kasance a gadon asibiti na tsawon wasu lokuta yana jiya. A daren wato talata ne na jiya, ko kuma mu ce wannan rana da muka wayi gari, babu shakka Allah ya masa rasuwa Umar Bankaura a daren jiya talata, inda a yau laraban nan aka jana'izarsa. Kamar yadda muke samun labarin rasuwar tasa, Alhaji Umar Bankaura, wanda aka fi sani da Yakubu Kabe Gwamna, a shirin kwana 90, wanda a satin da ya gabata babu shakka ya yi fama da rashin lafiya, wanda aka yi ta kawo rahotanni akan rashin lafiyar tasa, wanda har wato mujallar Fim Magazine sun kai masa ziyara domin duba lafiyarsa a asibiti. Wakilin wato jaridar mujallar Fim ɗin da ya je ya rawaito cewar da ƙyar ya gane wato ɗan wasan kwaikwayon Bankaura, saboda yadda rashin lafiyar ta ci jikinsa kuma ta ci ƙarfinsa. Duk ƙibban nan tasa da aka san shi da ita gaba ɗaya ya zabge, sai ka tausaya masa. Ya zama kamar ba shi ba. Daga kwance a gadon nasa na asibiti yana jiya, Bankaura ya faɗa wa wannan mujallar cewar, ka zo lokacin da ba zan sami damar yin magana da kai ba sosai, ko in iya dogon magana da kai ba, saboda yadda rashin lafiyar ta ji ni sosai. Amma na gode da zuwanka wajena. Duk da haka cutar tana damun shi, ya yi ɗanyi bayani cewar, na sami lokaci mai tsawo ba ni da lafiya, domin kuwa tun a watan ƙaramar sallah ne da ta wuce cikin rashin lafiyar nan tawa wato nake ciki. Kuma dai kaga a yadda ka same ni, kuma ina fatan ku ci gaba da min addu'a, Allah shi ya san yadda zai yi da ni. Haƙiƙa duk wanda ya san Bankaura idan ya gansa to sai ya tausaya masa, domin kuwa yana cikin mawuyacin hali a wannan lokacin da shi wakilin mujallar Fim ɗin ya rawaito rawaiton da yake faɗa. Allahu akbar, Allah dai ya karɓi abin shi. A ce dai cutar ba ta tashi